Dan bana ina tabbatar muku da abinci shi Allah. Ai in dai gona ta irin kin da ta yi bara, ina tabbatar muku da abinci zai so. A bara ina tabbatar muku da da na shuka masara tiya 3. Tiya 3 ta masara. Wayo Allah. Tiya 3. Amma da muka yi tirela 4. Cikin gonan mu tirela 4. An maka ban mai an kalafi kwaɗa. A cikin gonan? Ka ce kai taka ba ta auki ba. Ai in baka labarin shinkafa ta wannan shekarar da na noma. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Na samu alheri a gonan nan. Wannan gonar taka. Ai ina mai tabbatar maka na shuka shinkafan nan buhu ɗaya kadai tal aka shuka a cikin gonan nan. Amma sai da Dangote ya turo kamfanin shi na Obajana. Saboda motocin shi ma da yake da su duka ba su iya ɗaukar shinkafan nan ba. Dole here ya turo kamfanin gaba ɗaya aka ɗauko shi aka kai gone aka gyara shinkafan nan. Ai ni na samu alheri a gonan nan. Ikon Allah. An samu alheri. Haba. Kai bari ku ji ni nan da kuke gani na. Dan ƙareren manomi ne. Kai dan madali. A'a, ai kuna gaina ne nan kawai cikin ku waye. Ku ba ku da wani aiki sai ku shuka masara, ku shuka shinkafa, ba ku shuka mai ake haɗa shi si daɗi. Irin tumatiri, tarugu. To bari ka ga ko shekaran jiya sai da aka je aka shuka min. A da muka je shukar barkono. Wannan namu na gida. Barkono wannan wanda ka sani sai da aka ɗibi mutum 70 a cikin gonar. Tuni dalili kuwa girbi akai. Na ware masu aikin ne biyu. Wa'annan na yafa barkonan, wa'annan kuma na tuga su je su dasa. Wai shi barkonan? Ai da barkonan ya albarka wace. Wai a tuga a ka tsaya a lokacin da tuga. Ƙarya kake. Hai, gaskiya malam gaskiya. Kawai ya ka zo kai mutane ƙarya? Wallahi kwanan mu bakwai ba a ruwa ba. Kwanan mu bakwai. Dan ban kira ku aikin gonar ba? Wa kai shikenan ya ka zo. To wallahi ni ba ƙarya nake yi ba.